Assalamu alaikum, sunana Musbawa Jibrin Adangani Hotoro. Ina kira ga al'ummar jihar Bauchi da mu fito gombo da kwakwata babu da gindaka da mu zabi Dr. Alhaji Musa Babayo a jam'iyyar APC a matsayin gwamnan Bauchi. Talba alheri ne. Assalamu alaikum al'ummar garin Bauchi da kewaye. Sunana Farida Ali. Ina kira maza da mata da mu tattaki mu garzaya ranar zabe domin mu dangwala wa Dr. Alhaji Musa Babayo ƙuri'a. Saboda wannan mutumin ya ƙudiri ya taimaka mana maza da matan mu matasa wanda ba su da sana'a. APC sai da Alhaji Musa Babayo shine zaɓin al'ummar garin Bauchi. Assalamu alaikum, sunana Hafsa Haruna. Ina kira ga dukkan jama'ar jihar Bauchi da mu karkaɗe ƙuri'a mu fito mu dangwala a jam'iyyar APC. Mu zaɓi Alhaji Musa Babayo ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi. Talba alkhairi. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Abubakar. Ina kira ga dukkan mata 'yan uwana na jihar Bauchi da mu karkaɗe kuri'ar mu fito mu dangwala wa jam'iyyar APC mu zaɓi Alhaji Musa Babayo ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi. Talban Katago alheri ne a gare mu dukkan al'umma. Assalamu alaikum jama'ar jihar Bauchi gabaki ɗayan mu. Ina kira ga dukkan talakawa da masu kuɗi ingantattu da ku fito ranar zaɓe kowa ya karkaɗe ƙuri'arsa zo ya dangwala wa Alhaji Musa Babayo Talban Katago a matsayin gwamna a jam'iyyar APC alheri. Talba alheri ne. Assalamu alaikum, sunana Awwal Hussein. Ina kira ga mutanen Bauchi maza da mata ranar zaɓe 2023 fito ku zaɓi Alhaji Musa Babayo Talban Katago. Talban Katago alheri ne.